Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan rana, fatan kowa iya cikin ƙoshin lafiya. So bidiyon mu na yau zai magana ne game da hare-hare da ƙasar Isra'il take kaiwa zuwa makwabtan ƙasashen da suke yanki na Middle East, wato gabas ta tsakiya. Wanda wannan fada ne wanda ya samo asali ba wai an zai fara ba. Ita ƙasar Isra'il tabbas ba za su daidaita da kowace ƙasa a duniya ba, face Middle East wanda su ne makwabtanta. Wanda ƙasar Isra'il an kafa ta ne a 1945 bayan kammala yakin duniya ne, wanda a lokacin da yankin turayen yamma musamman ƙasar Kingdom wato UK su ne suka yi dukan mai yiwuwa ganin sun kafa ƙasar Isra'il, wanda su ne ba dan Kingdom ba, ba da ban Kingdom ba da ba wanda ya isa ya kafa ƙasar Isra'il, wanda a lokacin da ƙasar Kingdom ita ce mafi ƙarfi fiye da ƙasar Amurka. Wanda a 1945 ne aka yi karfa aka zo aka share wani ɗan ƙaramin yanki a ƙasar Palestine, wanda aka kafa wani ɗan tsibiri aka saka mata suna wato Isra'il. Wanda a yanzu ƙasar Isra'il take so duka sai ta mamaye ko ta mai kusan mamaye gaba ɗaya yankin Palestine. Wanda a yanzu ƙasar Isra'il ta mamaye sama da kaso 88 na ƙasar Palestine, wato ta kusa haɗe ta. Wannan ba shine gundarin abin da ƙasar Palestine take hari, abin da ƙasar Isra'il take hari ba. Babban target na ƙasar Isra'il shine tana son ta mamaye ko ta mallaki wani yanki da take da'awa kuma ta sa masa suna the Promised Land. The Promised Land shine the greatest Israel, shine the Promised Land, shine ƙasar alƙawari. Tabbas suna da'awar cewa wannan ƙasa ta alƙawari an musu alƙawarin wannan ƙasar alƙawari ne a cikin littafin su da suke da'awa. Ƙasar ta hada da ƙasar Isra'il a yanzu, ta hada da ƙasar Palestine a yanzu, ta hada da ƙasar Jordan, Syria, wani yanki na ƙasar Qatar, wani yanki na ƙasar Iran, wani yanki na ƙasar Saudiya da Lebanon da Kuwait. Duka sun ce wannan ƙasa ta alƙawari kuma sun yi alƙawarin za su ɓace ta. Bayan sun mamaye wannan ƙasashe sun mallake su baki ɗaya da suka tsara, za su kaddamar da wata gwamnati da suke kira da World Totalitarian Government. Da ce gwamnati guda ɗaya a duniya, za ta kasance a wannan gwamnatin babu addini, babu duk wani abu wanda shi ke shafa Allah, za a yi mulki ne kawai, kuma wannan shugaba dole ya kasance a wannan zai fito ne daga cikin ahali na su Yahudawa, domin a da'awar Yahudawa ba sa kallon kowane mutum a matsayin ɗan adam sai Yahudawa. Shi sa ba su da abokanan gaba da suka wuce. Na farkon abokanan gaban su ne Kiristoci, na biyu su ne Musulunci, na uku kuma shine duk wani addini ba su daidaita da shi ba, domin suna da cewa su 'ya'yan Allah ne. So wannan target nasu ne ya zama cewa ƙasar Iran ta kasance sama da shekara 47 da ya wuce tun bayan zamowar Ayatollah Khamenei, shugaban jagoran addini na ƙasar Iran, yake shirin yaƙi a wannan ƙasa ta Iraq, ta ƙasar Iran, saboda wannan babban buri nasu ba zai bari ya cika ba. So insha Allah wannan shi ɗan takaitaccen tarihi ko dan takaitaccen bayani a game da wannan target nasu na burkan da abin da ake so a cimma a wannan ƙasa ta Isra'il. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bayanai wanda za ku nishaɗantu da kuma